annabawa kawai a bar shi kakannin annabawa su ma haka ne sun yi bautan gumaka. To ban dai gane tambayan ba da kyau gaskiya, amma ina fahimta ba a taba alfahari da bautan gunki, ba abin alfahari cikin bautan gunki. Kuma wannan abin da aka zo da shi na wani sabanin Fulani da Hausawa Maguzawa da menene duk makirci ne kawai da ƙarar raunana al'umma ɗaya. Musulunci shine alfaharinmu, duk musulmi dan uwan musulmi ne. Duk abin da za ka yi tunanin wani ya yi wa wani, an yi wa al'umman musulmi larabawa, kuma daga baya wanda suka musulunta kuma aka rungumi juna aka manta. Ko dukan ku kun san kissan Tatar da irin abin da suka yi na ta'addanci, Genghis Khan din nan ko da abin da suke na ta'addanci su Holako ga al'umman musulmi, amma kuma da suka zo suka musulunta shikenan sai aka koma uwa ɗaya uba ɗaya. Ba abin ba zai sawwaro ba, ana kama jariri, abin ba zai sawwaro ba dai. To amma musulunci ya jubbu ma qablahu, shikenan tunda an musulunta an ja layi a tarihi. Duk mutumin da zai rika tuna maka fitinan kafin musulunci, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kiran wannan di'ayatul jahiliyya, abi di'ayatul jahiliyyati wa ana baina azhurikum. Di'ayar jahiliyya ce, duk wani abu wanda yake kafin musulunci, ko an yi kaza ko wanda suka zo din garin da'awa zuwa ga musulunci sun yi wasu abubuwa ba daidai ba, abin da suka yi ba daidai ba halayensu ne, ɗabi'unsu ne, kuskurensu ne. Shi kuma abin da suka zo da shi na musulunci abin girmamawa ne da karɓa da kuma kawar da kai daga dukkan abin da aka yi ba daidai ɗin. Saboda haka waɗannan abubuwan duka kawai fitintunu ne da wasu suke samarwa, wanda suke da wasu ajanda na raba kan al'umma. Amma in ba haka me ya haɗa ma mutum da alfahari da maguzanci? Ai ba abin da ya cancanci alfahari. Ai alfahari da maguzanci a matsayin shi na bautan gumaka da sauransu zai iya kaiwa zuwa ga ridda, saboda alfahari da sabanin ni'imar musulunci ne, alfahari da akasin ni'imar musulunci ne. Saboda ba abin alfahari cikin abin da Allah ya cire ka daga ci ya sa ka cikin musulunci.